A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Sannan kuma misali na farko, kamar mutum ne ya taso a gaban mahaifiyarsa, tun da ya taso ya ga babarsa tana haifar ‘ya'ya uku uku, sai a majalisa, sai ƙaninsa yake ba da labari cikin mutane yake cewa ai babata tun da muka taso ‘ya'ya uku uku take haifa, babata ‘yar baiwa ce. She wani ya furta ya buɗe baki ya ce, to ai babarka ba ‘yar baiwa ba ce, karnuka ma suna haifar ‘ya'ya shida shida bakwai bakwai takwas takwas, da haka ba ‘yar baiwa ba ce. Za ka ji daɗi in kai ɗan halal ne? Za ka ɗau mataki a kan babarka ko ba za ka ɗauka in dai kai ɗan halak ne? To kaga an rage mata daraja, an ci mata mutunci kuma an haɗa ta da karya, an haɗa misali da karya da babarka. In kai ɗan halal ne za ka ji daɗi, za ka ɗau mataki.